Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci. Sunana Yusuf Aminu Ibrahim, wanda aka fi sani da na mama. Yau ma dai kamar kullum, muna ɗauke da sabon shirin nan mai farin jini, mai suna soyayyar ɗan daba. Ba zato ba tsammani, yau ma komar tamu ta kama babban kifi. Ma'ana, shirin namu yau na musamman ne. Ku biyo mu don ganin da wa muke tare. Masu kallon mu ko in ce masu bibiyan mu za su so su san da wa muke tare. To ni yanzu sunana ɗan Lex. Ai har yanzu masu kallon mu ba su fahimci da wa muke tare ba. Menene ainihin sunanka, cikakken sunanka, sannan da wace inkiyarka wadda in dai aka faɗa ko da mutum ba gani yake ba saurara yake zai fahimci wane ne kai. Yanzu ni sunana ɗan Liti Musa. Na gaskiyan ana kira na Sadisu Musa. Amma kuma a yanayin rayuwa ta zamantakewa a ko'ina in baka ce ɗin nan ƙaura maɗi ba ko ka ce mai ala buɗa. Yau ba kowa ne sani ba. Amma in dai ka faɗi wannan to shi kenan fa duk inda fa ka zaga fa a garin nan gabas da yamma kudu da arewa ai sai an bambanto maka wani sai an ce ai wane ne ƙaura maɗi ne mai ala buɗa. Soyayyar ɗan daba. Ai ba da ka zo ka ce buɗin Allah daɗi buɗin ƙato wahala ai ni ɗin ne dai. Buɗin Allah daɗi buɗin ƙato wahala. Wannan inkiya ta yi gaskiya. Yanzu nan ya sha jini. So a yanayinka dai kowa ya ganka an ce mai ka taɓa soyayya ko kana soyayya ba lallai ne mutane su yadda ba. To amma menene gaskiyar al'amari? Ni yanzu nan in aka ce na taɓa soyayya ko soyayya wa mutane sai su yi babaki. Ai mu yanzu iyayen daba mu ne muke soyayya fa ta gaske. Mu ne muke soyayya ta gasken gaske. Wanda ba wani komai mu a zuciyarmu. Sai abin da kuke so. Sai abin da muke so ɗin nan. Masu kallo za su so su ji kaɗan daga cikin labarin soyayyarka. 'Yan matanka nawa? An taɓa yaudararka a soyayya? To yaudara dai kam. Sau nawa ka taɓa yi wa soyayya kuka? Akwai lokacin da muna zaune a jangul kawai. Muna abubuwa kawai wata yarinya sai ta zo ta girma da ni kuma daga ta gama kwanta mun na tashi wani yaro a Ja'ilu da muke tare da shi na ce je mu gano min gidansu. Yana ta binta a baya a Ja'ilu. Ina ta binta a baya don ya gano gidan nasu kuma ana zuwa sai aka sake a bakin boda bai ma karasa ya gano gidan nasu ba. Boda kuma? To me ka magana boda kuma a unguwa? To ainihin wajen wannan boda shi wannan yaron a Ja'ilu da ka yaje za su fatattaka shi. Ko ni ne na tsallaka ba a Ja'ilu ba sai sun fatattaka ni. Ok, kana nufin cewa tsakanin unguwarku da unguwarsu ba a ga maciji ya zo iyaka ke. Yawwa ba a ga maciji kawai sai dawo ike nuna min ai wannan gidan nasu ai bodan nan area nan ba za ta shigo ba. To amma Allah ya sa ni kuma a area sai akwai wani yaro Sasana. Ina siyar da 'yan madararsa, 'yan sholishansa, dijinsa, farinsa, tabarsa. Disfilin ɗinsa waye ni kuma ai dama yaron mutumi na ne Sasana area kawai sai na kira shi a waya nake kora maka gashi kawai sai gashi mun samu tabbacin yarinyar nan har gidansu har ma gidan mun samu sai na tunanin irin su dan fatakala masu waye da na kwakwata da su nayi da su sai na jajjawo su jikina ma aka yi mana sulhu tsakanin unguwanmu da unguwarsu yanzu ba mu faɗa gashi zan shiga unguwata za su zo nema na ma mu tafi yawo mu je mu dawo to amma soyayya mun fara shiga unguwan nan soyayya ta fara tafiya ma da yarinyar nan yarinyar nan ma sai ta nuna ai ina to kuma gashi na shiga gida
iyayena ƴan uwana su baba suna munna ma ana ta yabona ana menene muna munna lokaci ya to za a yi abu wannan yarinyar kawai ba ce ta bar kuma an ga tsalle mun ba dalilin ta ka shirye ka daina irin rigima to ni saboda kuma soyayya. yawwa to ni kuma naga to me zan tsaya wannan yarinyar ta nuna mun ni dama ba jituwa nake da su dan fatakala ba to kawai fa shine fa ni ma fa na dadi yaron da na gani ba daidai da ni ba zan cilla ma yara su je su tungumo min shi ni ma kuma na shiga unguwar ba kyau ba daɗi watsal ɗin nan ya da kawai tunda wannan yarinyar ta zo mana da haka dama ita ce dalilin shiryuwarka da ajiye dabarka. A ita ce na ga abin da imin Soyayya ta yi tasiri a ranka. Soyayya ta yi a raina a zuciyata. Daga baya to yaudarar ka ta yi yarinyar zuwa kai ka tarar wani yana son ta ko kuwa a'a kawai dai ziga ta aka yi aka ce wani ɗan daba ne kaza kaza ki daina kula shi. Ai ina ga kawai yarinyar nan fa ni fa ziga ta laya tunda unguwan nan tasu sun san ni na san su. Na taɓa wani. Ko daga cikin iyayen wane ko abokanan wane ko ɗan uwan wane ai za su iya zuwa su dinga ziga yarinyar nan. To ni ma fa naga to tunda sun zige ta sun mun haka to ni ma barin da kwaɗar su. Kawai kuka ci gaba da rigima. Ni ma na ci gaba da kwaɗar su ni da mutane na. Masoyi ɗan daba. Amma ita yarinyar aure ta yi ko kuwa? Ai wannan yarinya aure ta yi. Amma da ƴaƴanta amma mu fa har yanzu ba ruwan mu ko ɗan yaro ne a unguwan nan tashi muka ganshi sai mun yanka mai yaɗiya. Me yanka yaɗiya sai kun yi mai? Sai mun zane shi. Okay. Mun zane mai jikinsa. Amma yanzu fa da yake ka san buɗin Allah. Daɗi. Buɗin ƙato. Wahala. Ai ina zaune sai wata yarinya ta zo ta ce ai sai ni. Ta ganka tana son ka. Ai sai ta ce sai ni yarinyar na amma fa lashimoli ce. Ka ce ta ci kuɗi. Lashimoli ce. Ai da ka an je an fafata ita ake zuwa a kaiwa. Wannan yarinyar sai na dinga bibiyar ta kuma tana nuna mun wata irin soyayya. Tana nuna mun wata irin soyayya alai mun abubuwa iri wannan ni kuma zuciyata ba haka take ba ko me ma sai in ɗauka in ba ta ko in sa ai mata irin abin da a dinga mun ta farkwasa ana mun wani bodora ana wani uwa kuka za a yi shagwaba kuma ko me aka tambaya kawai sai in ɗauka in bayar ko kuma in sa a yi saboda daɗin so sai daga baya ashe yaran da muke tare da su sai suka ankara ai wannan yarinyar fa ina yawa kawai suka ankarar da ni ni kuma daga ai ina suka ankarar da ni wannan yarinyar fa kaza ne kuma kawai sai nake kora mata gashi kawai na daina mata alheri na daina bata kuɗi na daina sauraron ta ita ma yarinyar nan kawai sai ta watsar da ni ba ta nema na ma ba ta zuwa inda nake da ni ma tuni na watsar da yan bura uba na gode kawai aka shiga aka na watsar da yan bura uba ni ma to an taɓa yaudarar ka a soyayya? An taɓa yaudara ta duk su biyun ma yaudara ta suka yi yan bura uba. Ok, da waccan da ka ba da labari ta farko? Yaudara ta suka su biyun. To, misali irin burinka ya taɓa cika a soyayya? Kai, ai ni fa har yanzu burina bai cika ba a soyayyan nan shiru ce. Ban yi aure ba har yanzu soyayyan nan shiru ce ni burina bai tabbata ba. To amma misali yanzu idan ka samu wadda kake so zaka iya aure ko wadda take son ka? Sosai kuwa da wurwuri ma. Kace kai ma kana akwai wa'anda so suke kawai a jangwalo shi su ruwa su tsaki su za su komai ma akan abu. Gaskiya ne to Allah ya tabbatar da alheri. Amin saboda Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babban yaya ana cewa kowace soyayya tana zuwa da irin nata ƙalubalen ne. To ko kai ka fuskanci irin wannan ƙalubalen a soyayyarka? Tunda kaga kai jan wuya ne. Na fuskance shi. Ai munafunci. Ai ƴan tsirku sun yawa a soyayyar nan tamu su mu regai mu na yaya ne. Da haka kawai ni na fuskanci matsala a lamarin soyayya. To kamar yaya misali a wacan soyayyar taka ta farko aka yi munafuncin ko kuma a wannan ta biyu? Wallahi a ta farkon nan.
Ok, inda aka je aka kai tsegumi aka ce ai ga ka kaza wallahi a kaza ta farkon nan baka ji daɗin abu ban ba. ji daɗin abun ba. Yaran ka nawa? Sannan kuma za ka iya ɗan lissafo mana kaɗan daga cikin sunayensu? Ai yaran nan fa suna da yawa, sai dai in gaya muku iya wa'anda suka samu. Eh, Wasu ma gaba ɗaya ma ni in suka tafi ma kawai sai an gan su. A je a dawo, kuma in mutum biyu za su tafi sai kaga 5 a wajen nan a lokacin. na gode. Sai dai in lissafo muku iya wa'anda suka samu. Kamar wa da wa kenan? Akwai irin su Aminu a Ja'ilu, akwai irin su Adakale, akwai irin su Ɗan Mada, akwai irin su Sasana, duk yara ne, akwai irin su Sharifin Allah. Duk a ƙasan ka. Duk a ƙarƙashi na suke. Akwai su Jimola, su Garari, su Nasara, Kai. su Ɗan Ƙaura, duk mutane na ne ga su nan. To irinsu suna da yawa, duk inda za a shiga sai an lissafo su. Irin su Adakala, su waye, duk ga su nan. To misali a iya irin tsokon cikin gari kake ko kuma dai irin abun ka ya bunƙasa wasu ma suna zuwa Legas tun da kaga abun ana yin harkar safara. Ani da yake babu inna bata kai ni ba wannan sabga. Lokacin da a nan cikin gari in muka yi laifi kawai sai mu can wajejen Lagos ɗin Abuja mu je mu ɗan ɓuya a cikin abokananmu, muna ɗan neman kuɗi, muna ɗan farauce-faraucen mu a haka. Har sai abu ya wuce sai ga mun dawo gari ma wa ba ai ba. To irin yan sabgan nan da ake ta zamani fata irin kwace ya ka. Ai mu a lokacin mu ai mu sannan ba wannan batun kwacen. Ai mu kawai sai dai kane da mu mune da kai. Yawwa mu kulla ma ka kulla mana. To ba kwa irin faɗan daba tsakanin irin ku da faɗa dan ai hayya. Ai mu yanzu dai in dai an haɗin dama gasuwa da za a haɗin za a yi irin wannan gaisa. Wani kai wa yayansa ko ƙaninsa ko abokinsa ko abokin tafiyarsa bai manta ba, shi ma sai ya nemi irama. To mu kuma kan ka zo ramuwar in muka yunkura zuwa za ka yi da mu kuma sai mu kokarin mu ƙara danne ka a wajen. Ok, ka ce dai ku na fahimta ba na kwana kusa ba ne ba saboda yanayin yanda kake yawa. Gaskiya ne. To a ƙarshe dai wani irin kira za ka yi wa al'umma ko kuma mutane waɗanda suke irin wannan harkar, wani irin faɗakarwa za ka kare musu duba da yanayin kun riga su harkar kuma kun fuskanci duk abin da kuka fuskanta a cikinta. Gaskiya ne wannan, amma su na yanzu nan mutum fa ya riƙe Allah, ya riƙe Muhammadu Rasulullahi, ya riƙe iyayensa, ya riƙe gaskiya da amana, ba taɓa ba sace-sace. Kuma mu a lokacin mu duk dare duk wahala mu fa sai mun je Islamiyya. Don haka a riƙe Allah, a riƙe Muhammadu Rasulullahi, a riƙe iyaye, a riƙe gaskiya da uba, shi yasa muka yi tasiri muka ki faduwa. Gaskiya ne wannan. To ko za a ɗan ɗana mana irin abin da aka karanta Islamiyya? Gaskiya ne, duk gashi nan wallahi lokacin da muna tashen dala'ilu Malam Yusuf, ai bari ma ɗan taɓa maka maka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا رأيت النفس منك تكمد وقدت تقودك تلذ الشهوات فسربها بالصلاة مواجبا لا سيما بدلائل الخيرات كم تمسكا ولزم قراءتها تلل ما تبتجي وشوارق الأنوار لا جات بها فلترك منك لا أكيلا ينبجي أياك ما مال يوسف برن ɗan taɓa diwani. mun ɗan tattaɓa saboda sai dai ai mana uzuri. Yanzu akwai wani kira da za ka yi ga gwamnati ko kuma mahukunta ko masu kuɗi haka, wani tallafi da kake bukata ko kai da yaranka don ganin rayuwa ta yi kyau? Ai rabu da gwamnatin nan, ai mu gwamnati ba abin da za su yi mana. Ai mu mun riƙi manzan Allah, ai mutum ya riƙe Rasulullahi shine ba zai tagayyara ba, shine mai yi, mai bayarwa, in ya baka ya ƙara ma. In dai mutum ya riƙi manzan Allah, ai duk duniya ba zai tagayyara ba zai wulaƙanta ba, shine mai yin komai ɗin ma nasa ne, komai nasa ne. To ga yaran nan fa da muke tare an riƙi manzan Allah,
ɗan kama leburanci, an ɗan kama menene asiri na rubuwa. To me gwamnati za ta yi mana ga manzon Allah a gaban mu? sallallahu alaihi wasallam. Wannan haka yake. Duka dai a nan muka kawo ƙarshen tattaunawarmu da baƙonmu Malam Ɗanliti, wanda aka fi sani da buɗin Allah daɗi, buɗin ƙato wahala. Ku biyo mu a shiri na gaba don ganin cewa wace ce baƙuwarmu ta gaba, ko kuma wane ne baƙonmu na gaba. Jama'a, wassalamu alaikum wa rahmatullah. Dan da ba soyayyar